harun kwance akwai mai gaishi da kura a kawo a azatatun kura ba a fada sadalin kuran nan a kusa da ni ba ta dinga kuma baza shankar Allah rani jamila mai wasa da kura amma dai wallahi kin hadu da banka daddan mai gida ya zai a ce gida babu wani daki sai dai mutun ya kashi a cikin pork ko a cikin pampers kashi ago kin girba kashi ago din ne tun muna ci muna goyar muke kashi ago haramun ne jamila mai wasa da kura kin yi mana dabara da kin karke sana'ar ki wanda a san ki dan sana'ar wasa da kura sana'a ba ta sata ba wasa da kura ba har kar karuwanci ba wasa da kura sannan ita ba kawai ci ba wasa da kura zan yi bara a titi ba wasa da kura kai na kadan a samu ba wasa da kura ni mace ba mai ragwanta ba wasa da kura kai rasa kyawu na fuska ba wasa da kura Allah shine ya kaddara ni wasa da kura Jamila mai wasa da kura yawa blinkin blinkin tsowa ta ga mutunta yawa an yaro dai taba kaka an yaro dai taba kaka kai mu ga wannan ka sallar tsohon banza an tsuba babu nasaba abinda ake sai ake shan sigari to zaman kilaki ba ta da kosisi yau babu na karin kumallo babu na abinda za a saka a baki ballanta na abinda za a dora a cikin abinci wallahi ba za ka dauka ba mutar ɗaya ne da zan dauka na kina baka buta ɗaya ban gani akwai wacce ka gani a cikin su ruwa ba zan kama to ruwa dai na wane tukwane na ne yan butocin ma na wane wallahi na gama a na gama fitar wallahi ai kai ka kalu mace na gama fitar Jamila wasa da kura sana'ar mai wasa da kura cinmu da shati babu mai wasa da kura mu ci raini a ƙauyen mu mai wasa da kura kura ita ce nasibu mai wasa da kura mai sauraro ka duba mu mai wasa da kura suru ko a fuskar mai wasa da kura Allah shine ka kare mu mai wasa da kura sharan bakin mutun da aljan kai har da kura lakabin sunan shirin Jamila mai wasa da kura ku kalle shi yana nan tafi